wanda ɗalibai suna buƙatar taimako sosai, kuma sannan ɗalibai suna da ilimin, suna da kayan ma amfani da waɗannan abubuwa na technology. To kuma akan samu bariya na kan cewa wani bai san yadda zai yi amfani da shi ba, wani bai da mentorship, wani bai da wata masaniya, ko wani bai zo ya bashi motivation akan ya fara ba. So shine muka kawo musu mutane daga fanni daban-daban na technology don su faɗakar da su, su wayar da kansu akan cewa wannan technology mu arewa, mu Nigeria, ko in ce mu cikin nan ABU muna wasa a kai, we are sleeping on it. So wannan faɗakarwar zai ƙara ma yara kuzari akan cewa to fa ga abin da ke cikin wannan abu ne da ba sai ka je ko ina ba, da wayanka da laptop ɗinka za ka zauna ka samu kuɗi ko kai creating ma wani abu na ci gaba a nahiyar Afirka. So shine dalilin da ya sa muka haɗa wannan taro, saboda yara su zo, students su amfana. Kun ji daɗi yadda program ɗin ya gudana? Masha Allah, mun ji daɗi yadda abubuwa suka gudana, saboda manyan baƙi sun halatta, wanda ya kamata su zo sun zo, an yi faɗakar, an wayar da kai, yara ma sun fito suna ta jin daɗin wannan lamari da aka yi. To alhamdulillah, ko a nan mun ba da impact ɗin da muke so, mun wayar da kai ma matasa, to alhamdulillah. Kuma wannan aiki da muka fara ba a nan kaɗai za mu tsaya ba, ƙungiya za ta ci gaba da tunatarwa da ingiza matasa akan hanyoyi daban-daban, ba technology kaɗai ba, har al'amura dai na ci gaba da duk ya zo da cikin ƙungiyar nan da yardar Allah, insha Allah yanzu muka fara. Tabbas, saboda yanzu ma a cikin wannan taro da muka samu, mun samu sponsorship waɗanda za su ba da scholarship ma yara kamar guda 20 haka, domin su shiga wannan harka na technology a kyauta, waɗanda suke da niyyar abin, suke da zil'in su zo su yi shi su amfana, sannan su ma sun amfana kamar an kamar da al'umma ne gaba ɗaya, su ma za su ba da ilimin su to other people. So wannan ma wani ci gaba ne da muka samu. Sannan kuma akwai kyaututtuka daban-daban da su waɗanda muka gayyata invited guests namu suka yi, wanda shi ma dai duk dai don a tayar da matasa ne, sannan a ba su faɗakarwar da ya dace.